fahimta saboda wannan addini fa da muke lahira za mu ci yanzu sirikina shekara da shekaru nan muke zai himina karatu bane yace mu malam ni fa bane ba zan iya zuwa karatu ba baban Hajara duk kullum anan kuke bai kuje yace ba zan iya zuwa karatu malam saboda ina jin jiki na ba dani azumi kana muka sai gashi mun je babun ne saboda haka mu yi kokari mu gyara tsakaninmu da Allah mu yi kokari da Allah mu gyara tsakaninmu da Allah wannan adawa da muke ta cin mutunci junanmu mu takaita ta ni da kai a gidanmu da abinda kake kai shi nake kai kuma daukakan Allah nake ba ita wannan karatun da kake gani wani fanka kashi inda zai fina karatu su goma ba za su saurare shi ba Allah ne yake yi ba mutum bane yake yi Malam Sani to saboda haka mu dinga yin hakuri da junanmu mu dinga takaita yaƙar junanmu da ɓata junanmu da muke kawai dai ƙeya. Na biyu, jan hankali ga matasa. Matasa, kaga garin na Allah mana arziki ba mu da daba, kamar yadda mabai lake faɗa kullum. Amma yanzu an ɗauko abubuwa na fitina. Kaga yadda aka ɗauki bol, kaga bol na da kuke gani? Wannan bol da kuke gani ake na irin su league irin su Premier, La Liga, Champions din. Shi Bature asali ya kawo wannan dangane mutane da addini. Kuma gashi ya faru. Ba wai zahiri yanzu misali. Yau an waye gari, yanzu an mai da yan ball yan caca. Yanzu misali. Ai ba kallon ball ne kadai alaji illa ba. Sai ce to yanzu za a yi champion. An yi first leg, za a yi second leg. To man Sani sai a ji a ɗauko takarda in yamurai ce gaba ba sai ka ce to club kaza ne zai ci club kaza a cikin tsakanin minti 10 kaza do kaza in ka ci akwai matan ka zaka ci 100 akwai matan zaka ci tun daga 5,000 zaka fara har ka kai 200 kuma ka ci kana murna shin wannan ba caca bane to bari ma ka ji mafi muni wai haka din yanzu sai aka samu wasu saboda tsabar wani da su je wurin bokaye kuma bokaye fa ake zuwa sai ce da Allah arama duba mana magana ga mara nan duk wanda ya je wurin mutum wanda zai ga mar abin da zai faru yayi imani ya zan kafiri inda zai mutu a ranar wallahi tallahi wuta zai imanin sa ya manzo Allah ce man ata kahin kun san kowa mana boka ne da bokanci ba wayannan malaman da kuke gano su kuke musu kuskure ma bokaye ne fa kar ku musu kuskure ma bokaye ne fa duk mutumin da zai ma surkulli a addini boka ne kai da wannan kaga wannan ruwan in nace dauro wannan yi kaza wallahi bokanci ne duk wanda zai dora ka a wani aiki wanda aikin na baka da magabaci akai wallahi tallahi koda da Qur'ani ne boka ne ai bokaye kala biyu ne akwai bakaken bokaye akwai fararen bokaye shi bakin boka shine mai aiki da ruhanai shine da muka sani farin boka kuma shine ya fake da Qur'ani shine kuma suke rudan mutane wayannan kuke gani suke shanawa a gari suke yaudarar mutane din wallahi boka ne in ka je musu ka je wurin boka don ka san wannan saboda kaga bal din nan ku tsaya makaruhin ku je ku kalle Madrid ku tashi ku dawo amma idan mutum shiga wannan cacar billahi alazim la ilaha illa huwa da yake da dan caca ita ko caca idan ka yi ta dukiyar caca kaman ka ci dukiyar zina ce ko dukiyar giya wanda zai je sai da wiwi ko sai da giyar kwalba to dade kuke mutane su gane wani sannan kazantoci da ake kama mu da shi don Allah mu takaita mu rage ko kungiyoyi na mata da matasa yanzu wanda suka daurewa maɗigo da luwaɗi da zargi wallahi yanzu akwai wanda matar mutum za a kama kai fasikanci sun fara yaduwa garin in ba ku sani ba ta'addanci da kuke gani na fasikanci ya fara yaduwa so don Allah duk mutumin da ya ce don ya samu kuɗi zai abu to yana cikin hatsari kuɗi ana son kuɗi amma idan ka ce za ka sai da lahira kan kuɗi to wallahi ba za ta maki to da ka dala matasanmu ku yi ƙoƙari da wani na uku maganar siyasa
mu malamai ko mu almajirai tunda kuma na rawani da sarakai ana taka da mai siyasa jahilci ne wata abin da yasa ake ganin siyasa ba tawon bace yanzu ka kamar ni ina tare da NPDP ina tare da APC amma shi ho mutumin da ya tallafa rayuwarka kana fa gaunarsa shi Allah tabaraka ta'ala ya cusa mutum kaunar mai taimakon shi inda baki nan ya wuce gaba a almajiran namu manyan da kuke gani akwai wanda suke kaunar mu fiye da wasu wanda ya tallafa rayuwarka ba ka fa ya tashi da wanda bai tallafa rayuwarka ba kai wa rayuwarka adalci ba dai ake ba ina nuna muku wannan wanda yanzu kamar yadda man belle yake faɗa alhamdulillah ta'ala malantar mu ko almajirin su ya fice garin nan duk yan bokon da kuke ganin su na ɗaya ne mai hulɗa da su ba sai dai wanda suka tallafe mu da wasu tallafe mu wasu ba za ka sani ba akwai wanda zai iya taimako ka baka san ya taimake ka shi yasa kake gani idan na ce ni yanzu yi magana akan waye ya taimake ni to wani baka ma san ya taimake mu kuma ya taimake ni so kaga wani abin ba a so a hoto da shi domin wani bai ma so in yi alkhairi a ce alkhairi saboda wasu dalilai kun bai ce to magana akan Amir Lawa shi ciyaman kwanaki ya yi magana akwai lokacin da idan mutum ya riga ya girma ko kana son sa ko baka son sa akwai shaida kuma kada mutum ya dinga samun duka kala shekaran ji akwai doctor wani Dr. Musir wanda da na so man bayani akan health a gurfa wani ya rike mambari yana zage Dr. Ahmed da sunan sallah to yanzu cewa wai Dr. Ahmed ya dauko ka kenan kawa gashwa an ce an kawo game da jami'a kuma za sake kawo ta jami'a abin da nake so mu fahimta su mutane ba su kansu adalci lokacin da aka kawo Federal Medical Center wannan ta guru wanda kusan yan gasho ne ma suka cika ta su yan gurun su suka zo suka ji tagura ka gane ba dan guru ta tantance ba domin in ka dunkule guru yanzu gaba ɗayanta da kyar ne ta fice sabon gari da zangon ta adadin da ni na ganin dan guru bai kamata ya zama ke dan gasho inda akwai adalci dan guru ba in dan guru yace zai zama ke dan gasho ya makara sai dai ku sani fa yanzu abin da ku ba ku gane ba ko ka zama sanata ba za ka zama Dr. Amir ba abin da su ba su fahimta yau yanzu a dauke kujerar da wurin Dr. Amir a ba sarkin gurma ya tafi sanata bai sai zama sanata president dalili abin da ku yanzu wannan magana yanzu wannan karatu na mai muka fara ai muka fara kwarewar da gogewar ai bayan muka fara ina so ku bace da yanzu bari ba ku wani abu da ku sani muna da nahiya uku arewa akwai north east akwai north west akwai north central a history na Najeriya tun daga siyasar sai zo na fa ba wanda ya zama senate president ba Dr. Amir ba a wannan nahiya guda biyu in ba ku sani ku sani akwai David Mark ya senate president akwai Sola Saraki ya senate president to duka north central suke a'a magana nake ma na north yanzu ka dauki north west akwai Jigawa akwai Kano akwai Katsina akwai Sokoto akwai Kebbi akwai Zamfara akwai Uwa Oba Kano kaga jaha bakwai nan ba su taba yi senate president ba idan ka dawo Bauchi Gombe Adamawa Taraba Yobe Borno ba wanda ya taba senate president saboda haka an zama sanata da ba an zama senate president da ba yanzu ina ganin mutumin gurbi adalci ba in yana ya kan dokta mu cewa ya ka alheri ga shi ba kai kanku adalci ai ba mutumin gurbi ne ya faɗi magana ba mutumin guji bane ko da ma sai kamata ya wannan kukan ba dan gurbi ya fara yi bari tambaye ku da biyu abinda ba ku fahimta ba wannan fashality fa da ake yi na ga muku fa ruwan dare ne akwai wani jikan Buhari da ya gaice da dauran aure na je daura kai mobile na kira shi agent ne na alhazi yana Makka ana ce mar Shehu Daura sai ya dawo Najeriya yanzu ya bude restaurants da yawa a cikin Kano sai ya ce malam zan aure da yara na guda 3 na gaice ka